Ya gaji ga yaji na ba gidan salaki ba gidan mutuwa ba suna ba taro. Ai, wani ma abincin nan go, shi ne wancan ko zo nan. Zan ma hankali zo nan na ce ma zo. Kai abinci ne zo ka zauna ka ci abinci ne. A koya mai hankali baba. A mutu. To ai ka sani kai a Lagos iskanci ne san da rumbun kudin kaina ba wacce ba ma sha Kana da babban kai ta ga haka ka san iya kanta ai rasu ma mun ci ai suna mu ci abinci ba na sai ko kin da nake a Lagos rumbun kudin kaina me ba ma sha ba da ta ga haka ai babban kai ne ba komai ciki nake ga ma jata a yanzu ma kuwa ai aga ne kana da babban kai Gama abinci ba ne ji bayan abinci abinci ne ya ba da tsoro ba an san wani